ba lokacinsu ba ne yanzu in fa muna son gaskiya. Amma in ba haka ba abubuwan da suke addaban Najeriya suna da yawa. Yanzu misali ko kundin tsarin Najeriya nan kanta ai ba yanda mu muka bari ba kenan. Abin da yawa mutane ba sani ba shine lokacin da aka yi hukumar kirkiro kundin tsarin mulkin Najeriya wanda Justice Karibi White ya yi a ɓoye ni ne coordinator kuma fi sabilillahi ka ji ai ba wanda ya taba jin sunana ko ka san nauyin aikin kuma ko to ni ne ke kawo zariya tsakanin shi da gwamnati ba dare ba rana wannan abu ba kuma wanda yake bani albashi Allah kadai zai saka mana amma abubuwa da yawa da muka tsara bayan mutuwar shi marigayi janar Sani Abacha sai aka ciccire aka watsar aka gyara ta 1999 aka yi wani tsari daban wannan duk abubuwan da aka cire yana daga matsalolin Najeriya na yau in baka misali babba ne kuwa a siyasance sai muka tashi muka je America muke son mu kwaikwayi irin tsarin mulkinsu na siyasa amma ba mu yi la'akari da komu suwaye ba a Najeriya tarihinmu aƙidojinmu al'adunmu tsarin yadda muke rayuwarmu sai muka je muka ɗauko tsari na wata ƙasa wanda yake nasu haka yake da namu ya sha bamba misali America saboda girman da take da shi saboda haka mu ɗauko mai kwaikwayo yadda suke yi 100% wannan ba ƙaramin kuskure ba ne. Ingila da America su ne babban ƙawaye a duniya haka to amma ka duba ka ga America tsarin mulkinta daban tsarin Ingila daban amma fa su ne babban ƙawaye ba saboda me Ingila su suke bin tsarin su akan tarihin su da al'adunsu. America ita ma ta samu kanta kamar ƙasa ce wacce mutane suka gudo daga ko'ina suka zo suka tarwatsa 'yan ƙasa red indians kenan suka tarwatsa su suka girmama su suka ɗora kansu a kansu suka yaƙe su haka to kenan idan wanda ba ɗan ƙasa ba ya shigo wata ƙasa yake so ya ɗore a wata ƙasa sai ka yi tsarin mulki da cewa doka za ta kare ka shi yasa komai na America shi ka gani doka ce mai kare baki shine tsarin presidential system duk da tsadarsa saboda ya kare baki ne wanda ba 'yan ƙasa ba sai muka je muka ɗauko wanda muka kawo shi nan to a Najeriya wane ne bako wane ne ɗan ƙasa ina ya za a yi dokar kawai irin tsarin mulkin shine na kare bako to waye bako kuskure na farko kuma yana da tsadan gaske kuskure na biyu kuma da muka zo babban kuskure kuma shine wa'annan abubuwan da muka gani muka ce okay tunda wannan yanzu shi mutane suka ce a ci gaba da kwaikwayo na America to shine in ka yarda al'adunka da tsarin tarihinku to ba abin da zai yi daidai misali sai aka cire kaga yadda aka maida yanzu kamar sarakuna yau martabarsu darajarsu da yadda tarihinmu ya taso tun ma bature din yana tafiya tsirara nan mu muna da sarakuna tun da yake wannan tsarin aka taso da ai ba za ka mai da sarakuna ba komai ba akwai gurinsu a kan tallafawa siyasa misali yanzu muna maganar zamfara sarakuna a zamfara su ya kamata su san wanda duk zai shiga siyasa daga kan kansula zuwa ga shugaban kasa ai kowa yana da sarki a inda yake to sarki yana da abin da zai tantance dan takara ko babba ko karami sanin me yake faruwa a gurin shi kamar yadda muke a da masu tsaron Najeriya da sanin a shinshine abin da ke faruwa na wanda zai cutar da ƙasa daga kan gurin sarakuna suke daga mai unguwa abin da ya gani zuwa ga dagaci zuwa ga hakimi zuwa ga sarki sarakuna ma 1 2 3 har ga mai yanka mai sarauta ta 1 wannan abin su ne al'adunmu a lokacin da muka ɗauko wani abu shi demokaradiyya irin wacce muka kwaikwayo sai muka zo muka yarda al'adun muka ɗora wani abu sabo to ya zama sabo in siyasa kace a na yanke wane na yanke kungiya kaza kuma wanda yake ba daidai da tarihin ku ba siyasa nan ba ta tafiya daidai a yau da sarakuna suna da dama da ta kamace su da ta kamaci tsarin su da tarihinmu da al'adunmu akwai abu da yawa na tsaron ƙasa da an yanke shi da ba zai faru ba
saboda haka sai mun sake tunani abin nan da mu muka tsara 1995 zuwa 96 zuwa 97 wanda aka zo aka yar kafin a yi 1999 sai an dawo da su yana daga cikin abin da nake da shi misali matasa kuma tallafawa gajiyayyu tallafawa talaka musamman manoma da masanta a talaka kenan kuma tallafawa matasa wajen ilimi ɗaukan matasa ma wanda sun yi karatu ka ba su scholarship su je kasashen da suka ci gaba don su ga yadda suke tsarin su dawo su yi haka duk yana daga abin da mu muka tsara yau duk anyar amma kudaden in ka zauna ka duba budget sosai za ka gani ana fidda kuɗi haka idan shekarar ta wuce sai ka duba kanka ka ce wannan shekarar da ta wuce ga abubuwan da aka tsara sai ka duba an yi su ba yi ba to ina kudin yake ina aljihun waɗansu duk lokacin da aka tsara budget an yi billionaires amma fa na sata daga shekarar nan ta kare sun riga sun zama billionaires haka ake tafi shi yasa a Najeriya a yau kudan da ya zauna ya gano inda zuma take abu biyu kadai zai raba shi da zuma in shi kudan baya nan ko kun rufe da leda shine Najeriya kuma manya-manyan da suke su ne barayin naku su ne kudajen zuman shine Najeriya shine gaskiya to don kai da yaya batun takarka ta shugaban kasa ya zuwa yanzu a ya ake ciki takara ina ciki kuma zan fara za a iya cewa me yasa baka fara motsi kamar yadda sauran suke yi ba mu muna siyasa ba da munafurci ba muna yi ne fi sabilillahi kuma da gaskiya muna yi ne ba don a samu kuɗi ba ko a zo a ci a wane ya zama wane a'a Najeriyar na neman taimako tsakani da Allah shi yasa namu aƙidan suna da tsauri misali ga wanda suke neman mulki fa a jam'iyyar da ni nake bi shine PPN People's Party of Nigeria PPN mun tsaya ne muke duban Najeriya ta cikin bincike ga dukkan abubuwan da suka shafi ƙasar nan to binciken shi ya ɗauki lokacin mu har zuwa yanzu saboda ba zan zo gidan talabijin ina maganar abin da ban sani ba zan yi kaza alhari ban yi la'akari da kuɗin da za a iya samu ba da alƙawurkan da nake yi ba gobe ka samu mulkin gashi kana so za ka yi ka kasa ko gobe ka samu mulkin ga kuɗin ga abin amma ba ka da ƙarfin zuciyar tabbatar da shi saboda waɗansu suna so su sace kuɗin kuma sun fi ƙarfinka ko kuma ka shigo siyasa waɗansu sun baka gudunmawa na kuɗi sai Allah ya baka dama to kuma waɗanda suka baka kuɗin nan su zanto kai ka zama kamar remote control kamar robot a hannunsu wannan ba da mu ba shi yasa na kan ce idan har Allah ya bamu dama cewa ga mulkin Najeriya a hannunmu idan shekara biyu na farko ta zo sai ba a ga bambancin mu tsakanin mu da da ba ba a ga cewa kuma ga Najeriya an fara fidda ita daga cikin akuban nan kwata-kwata ba to wallahi shekara biyu daidai zan yi resign zan sauka na yi murabus kuma na miƙa kaina a hukunta ni to wannan domin idan har muka ce za mu iya kuma ba mu yi ba kenan mun yi ƙarya kenan mun yaudari Najeriya gaba ɗaya to kuma dokar ƙasa dole ta koyi hukunta wanda suke mulki su ne muke so mu nuna cewa akwai doka a ƙasa akwai tsari a ƙasa akwai alƙawarurka a ƙasa akwai magana mai mahimmanci mai martaba da gaskiya daga hannun wanda duk yake so ya shugabanci jama'a ba za ka zo kawai ka faɗa abin da ka ga dama ba in gobe ta yi mutane sun manta a'a ana so a san cewa Najeriya da martabarta da martabar mutanenta ya dawo shi yasa mu ni amince ma na shiga siyasar kanta to wannan gwamnati kafin ta samu wannan kujerar matafin iko take kai ta yi kakatu ta yi kuka ta yi kowa gwamnatin da muke ciki kamar cewa za su magance cin hanci da rashawa ya zuwa yanzu gashi gwamnati an kasa an tsare kuma an cika so bukata an kusan mai da hajja cikin jaka gashi ana shekara ta dab da ta karshe ta wannan zango na farko ya kake ganin hangen batun cin hanci da rashawa a tsawon shekara 3 da wannan gwamnati ta yi zan an samu ke kashe biyu na ɗaya kamfen da aka yi akan dakile rashawa da cin hanci a Najeriya kuma kowa ya gamsu kuma akan haka mutane sai suka dangwala ƙuri'arsu ma ita wannan gwamnati ya bambanta da yadda ake bi akan dakile rashawa da cin hanci amma ni a nawa
inda ni ne nake da izinin na yi abin da zan yi ko kuma Allah ya bamu dama mai zamu yi shi ne ya fi damu na yanzu shi zan gaya muke. EFCC hukumar mai ake cewa fada da rashawa da cin hanci da ICPC su biyun nan ni a guri na kuskure ne babba ma. Me isa? Menene dalilin kirkiro EFCC? Wa ya kirkiro EFCC? A wani lokaci aka kirkiro ta? Dalilin me? Menene karfinta? Kwato kuɗi daga wanda ake so ta kwato sunan shi munafurci. Kwato kuɗi daga gurin kowa da kowa shine gaskiya. Kuma ni EFCC fa ido na fa da ita da ICPC akan gaskiya an yi su ne domin a ba waɗansu mutane tsoro a wancan lokacin. Saboda haka abin da ya kamata a yi shine a zauna a ce alƙawurkan da muka yi wa mutane suka kawo mu gwamnati shine a tsara wata hukuma wacce za ta zanto ta fi ƙarfin EFCC girma kuma za ta yin abubuwa a cikin ƙasa za ta yin abubuwa a waje kuma za ta yin abubuwa da tsarin gwamnati inda shugaban ƙasa yake da 'yan majalisa da kuma ɓangaren shari'a. Ka gane? Za ta kuma yi amfani da masu hangen nesa na sanin wannan kuɗi ke shiga wannan kuɗi ke fita da bankunan ƙasashen waje. Ma'ana za ta iya canja information da agencies da ke sauran kasashen duniya musamman inda 'yan Najeriya suke saka kuɗi. Za ta iya kuma shinshino kuma ta gane tallafin arzikin ƙasa kaza yana lahanta na Najeriya kaza ko kuma tallafin ƙasa kaza zai zamanto hanya ce mabuɗaɗɗiya wanda yake matasan Najeriya ko 'yan Najeriya za su amfana da shi su jawo shi ciki. Shine ni a wurina akwai abin da ni zan kirkiro kuma Allah ya bamu dama zan kirkiro. Ana kiran ni na sa mishi suna National Economic Intelligence Agency. Ita EFCC kanta sai a sake canja mata fasali ta shigo ciki ta zama ƙaramin wuri a ciki don ita nata kamar wanda yake kwato abin da aka gane ne. To amma an za ka dakile har halaye na mutane yana ciki. Ma'ana an za ka gyara corruption a Najeriya ai babban magana ce. Misali civil service suna ciki akwai masu ƙara 0-0 amma EFCC ba ta iya kallon su. Akwai kuma waɗanda suke 'yan kwangila ne in za a yi budget sai an tambaye su ku ƙara min kaza ku sa kaza in kuka sa kaza lokacin da aka ban kaza in an bani aikin sai in bar muku kaza ku karbi kaza. Masu shirya budget da 'yan kwangila wanda suke an zaɓe su budget na zai zama kaza amma a ciki aiki kaza kaza sai ku dawo min da kuɗi kaza sai mu yaudar mutane kaza wanda suke mulki a Najeriya ne nake gaya maka haka. Akwai wanda sun yi murabus amma sun fi ƙarfin gwamnati kuma su suke sarrafa gwamnati saboda sun saci da yawa su suke son wane ne zai shiga mulki guri kaza a'a ba wane ba. Tsarin dokokin kasar gaba ɗaya ya zama shirme an yarda shi. So mu a wurinmu National Economic Intelligence Agency ita ce za a tosa wa Najeriya kuma za ta iya yi kuma na gaya maka. Misali kudin da EFCC ta karba da a ce EFCC nan gashi kai tsaye an baki karfin zuwa ki kwato kudade daga inda aka gani ta hanyar ko ta ina ai kudin da za a samu Allah ya kaɗai yadda zai masa. Amma EFCC ba ta isa ta je wani guri ta kwato ba. EFCC ni da nake gani fa a nawa assessment da na yi da yanda aka yi su da lokacin da aka yi ta da irin aikin da suke yi da kuma hatsarin da waɗansu su suke ciki masu son su yi gaskiya a idon barayi fa da kuma yanda waɗansu su ala tilas ba sa so dole su karɓi kuɗi kuma su yi shiru su nuna ba su gani ba duk yana faruwa. Da kuma wayanda an kama su ma an kai su kotu kwana ɗaya biyu an sake su sai su amfani da kuɗin kuma su jiwa yaran da suke can kuma ba su da kariya. Duk wannan kuskure ne muhimmi babba saboda haka kuɗin da aka riga aka karɓa wanda dai an karɓo ne kamar a buhun hatsi ne aka tara sai ka ɗanyi haka ka tsinkuno ka ce ai mun yi aiki kwarai da gaske ai duk kuɗin ƙasar nan mun samu shi buhun hatsin ya san kun ɗauka to shine EFCC duk surutun nan na shigantaka ne ni a guri in Najeriya zuwa da minti da duniya ta ci gaba
kowane mutum yana da waya, a wayan shi akwai na'urar kwamfuta, akwai satellite a sama, information na shiga wuraren da ba za ka zata ba. Kowane yaro yana da kwamfuta yau. Amma a Najeriya akwai wani agency wanda yake yana duba harkar electronic agency wajen kare Najeriya, kare abin da ke Najeriya, sanin abin da waje take da shi, sanin abin da ke ciki yau. Yau ko Boko Haram da muke da shi, ina satellite tamu yanzu misali da muke nan muna controlling a wani guri kaza zuwa guri kaza, ga sunan sun taho kaza, sojan Najeriya ku aika mutum 10 kawai ma ya isa guri kaza. Amma yau an kwashi kaga battalion guda, yaran nan su biyo ba sani ba, yaran suna daji da zuciyar kare kasar ku, amma za ga fim an tafi tare da su an kashe su duka. Amma in aka sa kuɗi kankani ta waɗansu hanya daban, ga yanda za a yi duk wani shagantaka da take shige da fice a Najeriya za ka sani. Haka yau kasashen duniya take. Jiragen ruwa da suke kawo kaya, jiragen sama da suke kawo makamai suna ba su yaran da suke harba namu yaran, duk za ku sani. Yanzu yau in ka tambayi ko dan Port Authority da Allah jirgi nawa ne yake jira ya shiga Najeriya, bai sani ba. Jirgin ruwa nawa ne ya shigo, bai sani ba. Kaya nawa ya shigo, bai sani ba. Wani irin mugayen makami ya zo da shi, ba su sani ba. 'Yan kwastam waɗansu in sun tare abin da yake masu tsoron Allah za ka gani duk sun zama makiyan mutane, wanda kuma suke bi haka dai a yi ta tafiya da duk abin da ya zo su samu su sa aljihunsu su tafi, to su ne masu kyau. Haka Najeriya take tafiya. Wannan gurɓata ce mai nauyi. Ƙasashe da suka taɓarɓare wanda yake suna da arziki kamar mu, amma sun taɓarɓare kwata-kwata sun zama ba komai ba, da irin haka suka fara suka kai ga haka. Allah ke. Shi yasa sai a Najeriya ma akwai wani abu, ba na so na ba da me ake cewa in ana jarraba kana ba mutum hanyar sata amsa. Akwai ni a tunanina kuma wani abu kuma dole ne sai an yi wa Najeriya, shine National Intelligence Agency. Wannan na da ya dawo baya? National NIA. Wannan National Intelligence Agency ne, wannan kuma National Electronic Intelligence Agency on its own. Wannan kamar EFCC ma za ka gwada, tamkar ka ce a gari guda ne sai ka ga wata yar bukka, haka za ta zama a kan ita wannan, saboda ita wannan tana ganin gida tana ganin waje ne. Kuma yau duniya ta ci gaba sai ta haka. Abu da yawa kuma bai kamata a ce ma muna sayowa ba, da ita wannan za mu iya yi. Matasa nan ga barjar za ka kirkiro aiki ka basu, ko wayan nan za ka iya sa doka daga yau waya kaza iri kaza babu sai wanda muke yin ta anan za a iya yi. Baka da ƙarshe. Na'am. Idan Allah ya baka nasara ka samu jagorancin al'ummar Najeriya. Na'am. Menene shirinka dangane da daƙile wannan fitintunu da ake yi na makiyaya da wato ainihin Fulani da kuma waɗannan matsaloli na Boko Haram da kuma waɗancan masu ta'addanci misali a ƙasar Zamfara da yankin Kaduna? Gyara za a yi amma da zafi, kuma ba shakkan kowa, kuma ba haufin kowa. Ni ɗan Najeriya ne wanda duk jiya zafi in za an zo gyara to sai ya shirya ya san cewa shi kawai ɗan Najeriya ne tamkar kowa, tamkar talakan da ake kashewa. In za a yi gyara za a yi tsakani da Allah, kuma za a yi, kuma muna da sirri da yawa na yin yi a da daƙile wannan abu, amma da zafi. Kaga Najeriya, abokanan Najeriya daga ƙasashen duniya akwai kuskuren da Najeriya take manya, kuma ba zan faɗa nan ba. Najeriya ta fi ba da ƙarfi wani guri, amma wani gurin tana kallon Najeriya da ido ɗaya ta rufe ido ɗaya. Akwai munafurci kuma ba ma ganiya, amma don tsoro in kayi kaza za su ƙi ka, fa in sun ƙi ka duniya ta ƙi ka, kuskure ne babba. Rashin kare 'ya'yanka da rashin tallafa musu da jari, duk talakan ƙasar nan daga wanda yake suna da naƙasu da talakan manoma masanta da wanda ba su da sana'a ma, rashin sanin ina mutanenka suke, ka ɗauki census nasu. Yau ga kwamfuta, an kana so national ID card da aka yi na ID card na daga nan zaka tantance mutane, zaka san kowa. Ga ko voters card na zaka san kowa. Yanzu anguwan nan sai ka ga mai anguwa bai san yaran da suke nan ba, to ya za a yi ka ce haka? To wa za ka iya ka ba wa jari? Duk kuɗin da ake satan nan da zauna muka yanzu aka tsara kowace jiha bayan kowane wata ɗaya wata biyu mutum 200,000 dole a ba su jarin miliyan 5,500. Akwai yadda za a iya yi, ka ce yaya? Kuna da mai, ana satan man kullum, biliyoyin kuɗi ne kullum, wanda ake haƙowa da sunan shine na ƙasa daban, masu haƙa da sata daban.
to sai ka zauna da kamfanin ka nuna wannan kasar ta fi abin da kuke da shi, ta fi abin da kuke sata. Kowane barrel sai ka kara ko da rabin kobo ne. In aka dauki barrel miliyan 5 misali, rabin wannan kobon da kake renawa zai iya tallafawa matasa ko kuma manoma ko mutane wanda Allah ya bawa naƙasu. Za ka tallafa musu ka dawo da mutuncinsu. Yanzu misali arzikin da ke arewa maso gabar, inda mun san meye a wurin, sai mu zo muka fara amfani da kankanin guda ɗaya tak. Ni nake gaya maka daga arewa maso gabar nan za ka sake gina ƙasa. Amma ban faɗan wannan abin saboda miyagu. Ba ma son masu wanda ba su da kishin ƙasa, wanda sata ta riga ta shiga jikinsu su sani. Sai dai har Allah ya kawo mun samu dama, ko kuma Allah ya kawo waɗansu wanda suka samu dama amma masu kishin ƙasa da tsoron Allah da tausayawa mutane, to za a iya alaka da su a tallafa. Ta ƙarshe muna godiya kwarai da gaske da an samu zafi muka tattauna da batutuwa da kai. Muna maka fatan alkhairi, mu Allah ya bada sa'a. Insha Allah. A madadin Hajiye dan Hajiye. To Isu ga abubuwan faɗa muna da su, ga kuma abokin gabata mu lokaci muna ta kokowa da shi. Amma daga shi aje mu a kujera. Dole mu ba shi da to ranka da fatan mun ka ƙara samu goron gaita mu, za a ƙara halartar mu domin ƙarasa bututun da suke cikin bakunan mu da kuma 'yan Najeriya, domin lallai sun amfana da wannan bakunta taka, kuma an ji abin da ba a ji ba. Da fatan Allah kai ka gida lafiya. Amin ya rabbi. A madadin bakon namu Hafsa wato Al-Mustafa, wanda mu samu zarafi muka tattauna da shi a yau, da kuma wato ainihin abokan aiki da muka tattauna da su na Fi'u Yahaya da Bilkisu Muhammad dan Hajiye. A madadin hukumar talabijin da rediyo ta Rahama farin cikin al'umma, ni Aliyu Ismail Iso da na jagoranci shirin nake cewa tashi lafiya. Abin yabo mai girma Mejo Hamza ya rike kowa. Ne maka albishir ka gama da mahaifa lafiya. Wannan ita ce ta sa sunan ka ya cika duniya. Rabbi zai maka jagaba ka fito mulkin Najeriya. Kaɗan ne ya rage da filata da beli da suke da zare.